duk wanda ya ji wa'azi akan dujal bai tada hankalinsa ba to ya tambayi alaka tsakaninsa da Allah. In ba haka ba ai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yi ma baina khalqi adam ila qiyamis sa'a amrun akbaru min ad-dajjal. Wato wannan hadisi iya sahih muslim hadisi na 5329. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace tun daga halittan annabi adam har zuwa tashin kiyama babu wata fitina mai girma da ta kai zuwan masihid dajjal. Hadisi na 5239 5239 ce babu wata fitina da ta kai zuwan masihid dajjal tun daga halittan annabi adam. Duk wata fitina da aka yi a duniya, da duk wani rikici da aka yi a duniya, da duk wani bala'i da aka yi a duniya, manzon Allah ya ce babu abin da ya kai zuwan dajjal. Ba fa a zamanin annabi Musa ko Isa ba, tun daga halittan babanmu Adam har zuwa tashin kiyama ba a yi jarraba wanda ya kai fitinar dajjal ba. Babu ita a duniya, ko me ka sani bai kai wannan ba. So da haka ashe kenan bala'in zuwan dajjal babban bala'i ne. Kuma fiyayyen halitta ya bayyana siffan da dujal cewa shi ma banu Adam ne. Na biyu matashi ne idan ya zo za a ga siffarsa. Na uku idonsa ɗaya ya shanye. Na hudu idon hagun ne baya gani. A wata riwaya ta ce ma akwai dan wani abu da ya sauka akan fatan idon ya rufe. Na biyar zai yi kaman kwanaki ɗai kaman guda 40. Kwanansa na farko kaman shekara, kwanansa biyu kaman na wata, kwanansa na uku kaman sati, sauran kwanakinsa 37 kaman kwanakinmu da suke na duniya babu bambanci. Baya ga haka zai shiga kowane gari, Makka da Madina ne kadai ba zai iya shiga ba. Na bakwai daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da zuwansa shine zai kai matakin da zai zo da wani abu mai kama da aljanna da wani abu mai kama da wuta. Waɗanda suka bi shi ya ba su abin da ke kama da aljanna su shiga su ji ni'ima a duniya, wanda suka juya masa ba suka kafurce masa, Allah ya samu a cikin masu kafurcewa dujal. Zai azabtar da su da wannan abin da ke kama da wuta din. Sannan na takwas zai iya zuwa Allah ya bashi dama don a jarrabi imaninmu. Zai iya ga mutum matacce ya tashe shi daga cikin gabarinsa ya ce wane tashi ya tashi. Waɗanda suka bi shi na tara manzo Allah ya su zo masu tsananin dukiya a duniya, za su yi kuɗi iyaka, masu imani kuma za su ga cikin halin talauci da jarrabawa. Haka Allah ta'ala zai ta jarraba mutane da zuwa masihid dajjal. Duka waɗannan fitintunu ne. Manzo Allah yana wa sahabbai wa'azi, suka ce suna jin tsoro kamar suna fita a masallaci za su gan shi a bayan masallacin ya zo shi, saboda yadda yake bayani a kai. Kuma fitinar dajjal wanda fa ya rasu a kabari bai kubuta daga fitinar ba. Shi wanda ke makabarta a yanzu ba wai an rasu an huta ba, a'a wanda ke kwance a kabari in dajjal ya zo bai kubuta ba.